bebin ma ko tana nan. What? A ba ya zan miki buga biye kace in gwala daga bi ba zan kara ba yayin wuce. An nuna miki an zo a cikin kuma bi sun zauna kin tsaya kina wannan. Ibo ya shagari haka. Ai baby ina yau din nan na duro. Girman Allah. Ba baby. Ina faɗa miki ki kina ganin kamar na taɓa neman na samu kuɗi kuma yanzu ma haka daga Switzerland nake. Ke ma na buga miki visa da ranka kira mun je gaskiya da ni ma na fi so ka tafi. Kina ganin gidan ku ba matsala idan ba matsala ni ko zan iya tafiya da ke mana. Ai kuɗi sun zauna ku inda kina so tafi da ke. A motar ke so mu tafi kuma jirgi. A jirgi. Hai karki da mu jirgi biyu na tana da nawa da ban nake. Haka inda kai kyau ka? Ni ma an naji haka san yi kyau sosai. Sosai ba hakin ma fi ne kyau. Wayyo da. Ke ga ki fara ni baki ne ma amma bai gaida ni canza ba. Dole mu tafi. Karki da mu. To yanzu ba ki magana da gidan ba. Oke ai fa sata hanya zaki. Ai kudin nan fa sai da kudi yaki biya ku ko? Uwa ka dan gwari. Uwa ka dan gwari. No. Let's go! Ba mu kudin mu ko kudi ko mu wani ba bunda son na ba wannan make raci ne Uwa ka dan gwari. ba ni kudi na naira 150 da ji aka karba ka je ka ci don wake Ba mu ganin su ke bi kudi. na ke bin shi Kudi kake bin sau. na ba idan ke bin shi ke ma wannan ba kina bin shi kudi Kun je kun yi ɗiban ƙasa bai bayar ba. ha ya ka ki ba ni kudi na wannan make raci ne ba shi da ko sisi yanzu aka yi na ki duba wannan Daman ƙarya kake mini? Daman ƙarya kake zuwa kake mu? Ba da kunya. Let's go! Akwai shokar hula ma. wallahi ki ba ni kudi na kwanta gida wannan wula wallahi ki ba ni kudi na mana Maka yanzu ba wani magana jin kunya ga haita hige gida. wannan ma za ta gani da musu ma wato ba za ki ba ni kudi na ba Kun zo kun yarfa ni muna gida ɗaya kun zo kun yarfa ni. Kuma na ce ma mun sallah bane kai ka ce ba amana kuke. wallahi sai kin biya ni kudi kuma ma shege an duka to wallahi ba ki saba wannan wula ba zan baki ba sai kin biya ni Yanzu ka da ku yanzu dai ba gidan mu ɗaya ba ku zo ku tana mu asiri. Ga ku yan gidan mu ne to kuɗi na sun tabu ruwa. Ko kuɗi na sun tabu ku sani ba. da Allah Ban ma ƙarya ne. ce yau akwai haji Au, ke ma da wasa yake yi? ki zo mu je mu Ta ni ma da wasa nake. Uwa ka dan gwari.